don haka ga wata ƙa'ida game da zuma. Duk wanda ke saurare na nan ko wanda zai saurare ni a cikin na'urorin nan na zamani, yanzu ka ɗauki zuma ka sha da yawa ka ƙoshi. Kar ka ɗauka wai kana da wata cuta, a'a ina son ka gane me zuma take yi. Ka ɗauki zuma ka sha ka ƙoshi, kamar gwangwani guda, ɗan ƙaramin gwangwani, kofi guda haka, ko kuma kwalba ƙarama haka. Nan da awa ɗaya za ka ji cikinka gaba ɗaya har yitse. To ka tafi shadda, je ka bayan gari don ka zauna ka ga irin kwalbatin da za ta watso daga cikinka. Ina fata an gane. Ka ga haɗurra da wasu ƙwari da za ta kashe ta fito da su, da wasu macizan ciki, da abubuwa waɗanda za ka gan